ka taɓa mai ramuwa. Yana ta kwayan ka. Shagwar kwayan ka mu gani. Tegare! Kamar da sani bane shi yasa wallahi. Ka ba mu wuri. Ya zan gane. Inda ba ka da mutunci. Kai sai Kani kai in ka gwada mun gani ma gwada mun ko ni an kalla ku. Bindiga. An ce ma baka mutuwa ko? Nukiliya.